ikon Allah yau na je na kai kayana aka siya cikin aminci, amma da sai Aliyu Sauna ya kai ni kan tudu a buge ni, amma tunda na gano kamfanin Alhaji Yusuf Hibiscus ai ba abin da zan ce sai godiya. Alhaji Yusuf albarka Hibiscus. Salamu alaikum. Lado na Madugu. Haba halin kutari. Ya kwana biyu. Ai wato godiya na zo wallahi. Shikenan. Ai wato wannan kamfani da kake ni. Da ga baki da cikin duhu muke. Aha. Inda ma za ka kai sabo a sa daraja. Da ba mu sani ba. To ai baka san wani abu ba. Wannan bawan Allah ya bi uwa, ya bi uba, sa'annan ya rike sunnan Muhammadu Rasulullahi. Sallallahu alaihi. Kaga wannan bawan Allah ba zai taba tabewa ba. Wannan gaskiya ne. Abu na biyu shine shi ke siye da daraja kuma ya siye da a sauƙaƙe. Ai na ga alama. Kaji. Kaga gabaki ɗaya saboda da aka noma akan tudu. Ai gabaki ɗaya shi ya sai shi. Shikenan. Ka san kwanakin ba sai mu je mu kai can gangaren. Allahu akbar. Gangaren abatuwa. Kwarai da gaske. Ga ma gabaki ɗaya rakewa ake. To yanzu abin da zai faru zan garzaya wajen Alhaji Yusuf. Kaga na farko ka ji Malam Lado ya ce zai sayi da soban shi. To za mu garzaya mu je mu kai ma uban gidana. Saboda ya siya da daraja. Ka san ba a so a ce a je inda za a faɗi. Sannan kuma shi wannan bawan Allah. Ana kawo mai sabo daga ba ma iya a ce na Kano ba. Wai kana nufin jihohin Najeriya ba. Habba gabaki ɗaya Najeriya. Ko ina in dai ana noman sobo. Habba. Wushi ake kawo. Ai da ka kawo mai zai sa daraja. Sannan ko batu na hidda sabo. Ka san cewa aka ce ma Latin America, aka ce ma America, aka ce ma European Union, aka ce ma yankin Gulf, ga baki ɗaya ba ƙasar da nake so a faɗin. Kana nufin har Egypt, a Qatar, ba inda bai kaiwa. America, shikenan. Ingila. Wato kana nufin ƙasashen Larabawa, ƙasashen Turawa, da ƙasashen Indiyawa. Yanzu abin da zai faru, bari in garzaya wajen shi. Kace yana ina? Ai yana nan cikin kasuwar da wano ma. Bari in garzaya. Kai maza ka garzaya.